yaro jiyan nan baka je gidan kallon wannan ne an ci ku yaro an ci Allah ko ci iya ku ga dama madara to da aka banza ce to ta aka ci dan da renin ma hankali kenan kuma madara da ba ta da judi zuwa aka ci Allah cuta ce madara aka ci a'a bari madara wai ya za a yi ma madara aka ci ku suka ci su wallahi kai ka ji na ce wallahi kai kadan ba biyar suka ci madara ina magana kana ba a yi mun kawai ka ce wannan ne gidan ko? Kai ba nan bane ba kana gani an yi sababbin gine-gine kashe ne kamar dai abu ko dai nan gaba mu samu wani su mutum kai kuma ka shawara ne kyau mu je dai gaban ko kai nake musu ka daina samu haka Assalamu alaikum. Allah na muna tambaya. ina Allah ya samu sani Wai wani gidan malam Audu. Wai malam Audu. malam Audu ne. dan garin lantsan Dan wannan nan za ku wannan nan. Muna shan Wai tsohon dan tabe ku tsoho ne ma ko saurayi. Ai malam Audu matashi ne. wanmu ne me kuɗi ya kai na gane shi na gane yana da wannan motar da ake sai da dan bayan nan za ku duba dan bayan nan za ku duba A to mun gode shikenan mun yana da tugo ko ku duba bayan nan ku He tried it. gidan wanmu ne fa. Gidan malam Audu ne fa. gidan wanmu ne fa Allah ya sa ya je mai gadi ya ga cin wasa. wallahi ba dage kawai ba ka ga shi ta wanda ya dage Kai da ku arke da wannan mutum. Ka sa shi gibi kai. wayo ne mai A ba da sun dama ka dole. ga wani mutum can zo mu je mu tambaye shi samu gidan nan ka ga kajin nan dole ya mutu Gaskiya ne bai kamata a ce kaga dan uwan mai arziki a birni ko mu ce mu ba mu ci arziki. Yawwa malam ana tambaya muke yi ina muna tambaya ne. ina gidan malam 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 Audu wanda ya zo daga lantsan dan Ai, me dan- kuɗi a nan Ai dan uwan mu ne mu zo mu dangwale arziki mu cika ji. au haba Allah. in kuka yi can na gaji har me gadin nan sai da sai ku yi ta nan sai ku yi can sai ku daga ku bi ta can He tried it. sai ku bi wancan lokaci wancan wadda ke can nan ne Kai da kamar riya ba mu gane ba da Allah za ka taimaka mana. ka raka mu ba mu gane wajen Wallahi mun sha wahala. Wallahi mun sha wahala. mu je to wallahi na in dan sai yawo kake da mu awon mu muna zuwa ba can layi can layi tun da zufa muke ta yawo fa A'a, me gida? Kala ne mu tambaya muke gidan wani malam Audu ya zo daga kauyen Lantsan dan. To wannan ya ce, ya sani. To wannan ba dan uwanku bane ka to da shi? Ba dan uwan mu bane ba. Kai? Ba dan uwanku bane? Kai wannan ba dan uwan mu. Ai mahaukaci ne. Wa wannan din? He tried it.
Ah!